Inda kai matsayin da Shata zai zo gidana ya zauna ya yi waka daga ni sai shi sai iyali na a falo kuma ya kwane na yi waka kasa din ma da muke rikodi ya kare shi waka ba ta yi shi kuma ya dauko labari na waka kamar muna yi sai ce ai kamar waka kai ce ba hibe ka ba lokacin waka ce sai ya take sai ce bari ka ji sai ce ku saki da sai aike sai ce kaje da take ko sai ce sai iyali sai ni ce masa to ai akwai sai ce ai ta ba haka kamar dai haka ne yana gaya mu abin yana mun nuna mu abin a fili sai ya sa waka yayi kida sai mu yi awa ba waka yake ba amma ana irin wannan gwajin waka sai ce mu ai kamar waka ce mun taba ya u waka da muka waje ya ma take sai su tuna masa dan ko ni ya taba mu wani waka a inda aka yi wa matan nan waka ya taba mu wata waka shi kansa ya manta nace ita yake wallahi abin nace ni ma na manta sai ce kana da kasa din nace yake dauko na shiga daki na binciko kasa din zo nace yake yawa na gane kune dauko yita kuma tunda yita annabi sake yita a wani waje ba ya barta ala ashe kai ma ya tabe baka dai waka kutankuce irin wanda yayi yarsa ta farko da ta mutu kenan eh kwarai kwa to Alhaji Hassan ni dai ina nan kan baka ina so shin Shata din zai yi tafiya tafiya wani gari yakan shirya wannan garin tafiyar dai ko koyi abin da ai ba shirya dan ni mun sha tafiya da shi Allah ya sani muna tafiya da shi gari gari ba dai ba gari ba wata ran ni mu je mu tafi da shi wata ran mu hada a garin ce musu mu hada a waje kaza mu ji amma yana ban mamaki saboda ni ba na ganin yana shiri in tafiya zamu yi da shi in naje na same shi yana falo a funtuwa kenan yace a kazo nace eh sai ce to shike to mutai mutai sai ko ya tashi sai a tafi ba zai shiga cikin gida shi yana ce musu ya tafi ba ba zai shiga gida daga ya dauko jaka ba ko ya dauko wani shiri ko ya ce ga kudin ka kaza baya yi kawai sai ce to mutai ko da rigunan sawa misali in wani ko na fara bi da ke musu ya kawai sai ce mutai kawai sai da tafi an tafi kenan saboda haka yayi mun dai ba dai ba fi ba